kasan lokacin da mutum ya mallaki hankali da ake ce mai hankali, to Allah ya mishi babban arziki. Hankali ba shi bane kai wanka ka kare hula don kaga mutum na tuka mota, ba shi ke nuna na da hankali ba. Yanzu mai shan sigari yana da hankali? Su da suka yi taban sun rubuta zai cuce ka kuma kana sha, to ina hankali yana? Hankali shine ya zam kana da waɗansu ma'aunai guda hudu da hankali. Na farko, hankalinka zai iya bambance maka abin da zai cuce ka da abin da zai amfanar da kai. Wannan shine matakin farko na hankali. Shi yasa idan aka tura yaro makaranta yayi kilawai sai a ce bayi da hankali, domin ya guduma abin da zai amfani shi ne ya je gun abin da zai cuce shi. Hankalin ya zam zai iya bambance maka abin da yake da amfani da abin da bayi da amfani. Idan baka iya rarrabe waɗannan ababa biyu, to baka da hankali. Na biyu shine ya zama hankalinkan zai iya tursasa maka zuwa ga abu mai amfani, ya kuma tursasa maka gudun abin da zai cutar da kai. Idan hankalinka ko da ka gano abu kaza mai cutarwa ne, amma hankalin ba zai iya kore ka daga abun da zai cutar da kai ba, sannan ko da hankalin ya gano abu kaza mai amfani ne, amma hankalin ba zai iya jan ka zuwa ga abun da yake da amfanin nan ba, hankalin bai yi rana ba dama a ce kana da hankali. Kaga wannan alkur'ani za a tambaye ka tun daga kabari a kansa, to kana zaune kuma baka iya ba, kana zaune za a fasa tambayan ka ne? Ka gwanda kawai inda kana da hankali ka tashi. Na farko dole za ka mutu, kuma dole mala'ikun nan da su zo kanka, da su ma tambayoyin da ake a kabari, kuma in baka amsa ba da su bar ka ba. Kaga in baka iya ba kuma kana raye kuma baka koya ba, shekarunka ba shekaru bane na masu hankali. Ai ko road block ne a gabanka aka ce akwai cikin da za a yi, za ka shirya kafin ka isa, bare mala'iku. To cewa za a yi tambayan kabarin da wasa ne? Ba da wasa ba ne. Hankali shine ka gano abin da yake da amfani, ka gano abin da bayi da amfani. In baka iyawa sai an gano maka, to hankali bai cika ba. Sannan idan ka gano mai amfanin kuma za ka iya zakke mishi, idan ka gano mai cutarwan kuma da ka guje mishi.